Salamu alaikum. Director, producer, executive producer, ko mai gida na fim din Aliya na Aljita, kai ka bani umarni. Amma mun yi magana da kai ma alƙawari kuma sai na ga an yi dikastin ɗina. Kuma yau Allah ya sa na zo na ga fim ɗin da nake buƙatar so, ina ganin tallansa a media, jikokin mai gari. Labarin ya burge, amma ba a cin ɓata raina. A location ɗin jikokin mai gari kana aiki a su director. Kuna aiki muna aiki. A kana aiki dai. To dalilin da yasa ni ban sa shi ba shine na ji labarin yana wani aiki da muka haɗa a wannan gari. Shi yasa ni kuma ba zan bari a haɗa min kashi ba. To ai ni kaga wannan aikin wallahi ban san da shi ba, je suka kira ni. Kai ko na kai ma ko wata ɗaya da san producer abokina ne ya gaya min idan ba kai a karakter da zai saka ba zai ma yi fim ɗin ba. Shi yasa na ce to kawai ya zo ku yi mu ramu wannan. Gaskiya ba haushe ya gaskiya. Dokin mai baki ya fi gudu, Allah ma albarka. Ni ina fatan alheri. Kuma daga ganin yadda ake ɗora wannan fim ɗin, wallahi fim ɗin ne wanda yake gamsarwa. Kuma akwai nasiha domin ana faɗin wai kaka da menene. To abin ya dan san zuciya. To ka gani zuciyar yana kawo da nasara. To ka ga da na sani. Ubangiji Allah ya wannan fim albarka. Nagode. Kuma za mu haɗa a season 5 insha Allah. Yanzu muna ɗaukar season 3 za mu haɗa season 4 kai nan kurkusa. Za ku ga baba ƙaramin wata rawa zai taka insha Allah. Amma ba rawa ta breakdance ba. Rawa irin ta. Ɗan soja shine daraktan da nake ji da shi. Shi ya bada umarnin fim ɗin Aliya da shi da Hassan Giggs. Kuma mutumi na ne sosai. Duk abin da ya faɗa bana musu da shi. Allah ya albarka. Allah ya albarka. Sai Hassan Giggs Allah ubangiji ya ƙara mai lafiya. Shine mai gidanmu. Baya jin daɗi. Assistant directing a cikin shirin Ali. Ba baya jin daɗi. To addu'a ce. Addu'a ce yayi Allah ya ƙara mai lafiya. Saboda a ci ganda. Wannan da aka ɗauko na kan kujera ne haka. Shi ya ɗauki sun ɗin shi ya bada umarni. Amma wani a bayan fage ya ɗauki hoton ya tura abin ya zai min ƙalubale. Yanzu dai kun ji gari shi. To shi wanda ya tura abin ya rantse da Allah bai taɓa ono keban ba.